Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa har yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, har yanzu dai wannan magana ta kan juyin mulki ta ki ta ƙare. Allah ya kawo ƙarshen ƙare wannan magana ta juyin mulkin da yake gudana a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi, wanda ya zamto cewa ƙasashe da dama suna ƙoƙarin farmaka ƙasar ta Nijar kan batu akan juyin mulkin. A yanzu dai shugaban ƙasar Koriya ya daɗa gargaɗa wa ƙasar Faransa da kuma hukumar ECOWAS ɗin kan cewa kar ta sake ta yaƙi jamhuriyar ƙasar ta Nijar, in ba haka ba ita ma ƙarfin nata soji ɗin za su yi aiki a duk ƙasar da ta sake ta farmaki ƙasar ta Nijar. Kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Har yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar na ci gaba da rikicin juyin mulkin. Dan a yanzu shugaban ƙasar Koriya ya tura wa ƙasar ta Nijar da manya-manyan kayan yaƙi domin kare ƙasar, don gudun cewa kar ƙasashe guda biyun da suke shirin yaƙar ƙasar ta Nijar su afka mata da kowanne lokaci. Dan a yanzu ƙasar Faransa ta yi fusatar da ba a tunani, wadda za ta iya farmakar ƙasar ta Nijar da kowanne lokaci. Tun bayan shirin dai da hukumar ECOWAS ɗin ta haɗin kan ƙasashen Afirka ta yi. Haka zalika ita ma hukumar ECOWAS ɗin na daɗa bayyana kan cewa har yanzu tana sane dangane da maganar juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Shi dai shugaban ƙasar Koriya da na Rasha ɗin sun bayyana za su dafa wa ƙasar ta Nijar.